Alade. So nawa zan ce ma sunana Aladin ba sunana Alade ba. To mutane ku biyo ni ku ga yanda cakwakiyata ta kasance da ni da Tinubu. Assalamu alaikum mutane, sunana Aladin ɗan TikTok kamar yadda kuka sani. To yau ne zamu kawo muku hira Sayyadi Sahibi Mumuni Sayyadi Adili Tinubu. To mutanen Najeriya na san dai ko ban faɗi muku ba kowa ya san sunana Bola Ahmed Tinubu. Mr. Bola Ahmed Tinubu mun ji labarin cewa za ka ƙara ma bankuna charges duk idan mutum zai fi da 100 za a cire mai 500. Ai 'yan Najeriya yanzu kuka fara ganin bala'i Alade ɗan TikTok. Na ce ma ba sunana Alade ba sunana Aladin ɗan TikTok. So nawa zan faɗa ma? Oh sorry sunan ne naka yana kama da na Alade. Yanzu abin da zan yi na gaba shine sai na tabbatar da litan mai ta kai naira 5,000 sannan kuma masara sai ta kai 200,000 siga ma sai ya tashi sosai komai na ƙasar nan ya zama musiba. Alade ya zaka tai ka tsaya mana ba hira muke waye. So nawa zan ce ma sunana Aladin ba Alade ba. To mutane kun ga dai yanda cakwakiyata ta kasance da Tinubu. Yawa kowa ya tsaya ke ma ki tsaya kai ma ka tsaya ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa hakan ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen shirya muku katin fassarar Aladin Record a wannan tasha ta Aladin Record TV. Mun gode masoya.